inuwa gwarzon mukun joga inuwa da shan Allah ba da shi na kowa ba. Nura inuwa gwarzon mukun joga inuwa da shan Allah ba da shan mutum ne ba. Nura inuwa gwarzon mukun joga inuwa da shan Allah ba da shan mutum ne ba. Sarki Allah nake kira farko tara bani dama Usman ata da yau karko zana wake gurzo ga baitukan da na dako kai ruwa da shan Allah ba da shan kowa ba. Nura min nuwa gwarzon mukun joga kai ruwa da shan Allah ba da shan mutun ne ba. Mai zaman da ya kasa shi ne muke wa bauta sarki lahu Allah kai ne kadai saman mulki kin fadiga na dauke da wakar inuwa sarki da Nura inuwa ka zamo gwanin kowa. Nura inuwa gwarzon mukun joga kai nuwa da shan Allah ba da shan mutun ne ba. Nura inuwa zauna ka kyale yan banza burinsa a kullun su ga ka shige cikin haza daukaka ilahu ya baka ka kyale yan banza babu wanda ke yi sai sarkin mu bane rabba. Nura inuwa gwarzon mukun joga kai nuwa da shan Allah ba da shan mutun ne ba. Kaga sabo doki gudu jarumin mu dan baiwa su suna ta gaba kuma kai kana gaban kowa. Kai taka kayo ta rabo suna ta harbowa kamar ka sun shaida shi yasa suke gaba. Nura inuwa gwarzon mukun joga kai nuwa da shan Allah ba da shan mutun ne ba. Zani ya kwance a kasuwa Sun bar Nura kowa ya ki Nura babu mu a yau ba hidima dai an gona mina jarumi baban fara. Sani ya kwance a kasuwa Sun bar Nura kowa ya ki Nura babu mu a yau ba hidima ta yi gona mina jarumi baban farra. Sani ya kwance a kasuwa Sun bar Nura kowa ya ki Nura babu mu a yau ba hidima dai an gona mina jarumi baban fara. Daukaka Allah ya baka Nura ka taho mu dai babu mai maka sai ilahu sarkin da ya yi ka. Sani ya kwance a kasuwa sun bar Nura bakin alƙalamin da ya riga ya bushe suna ta hargowa gashi rabbana kai ya kai ka. Sani ya kwance a kasuwa sun bar Nura ka gode Allahu kalikin sarki shi ya baka haske ko ina ake yaban duk lafazinka. Sani ya kwance a kasuwa sun bar Nura ta kasan na sanni jarumi gwarzo Nura inuwa Allah rika wa baban fara. Sani ya kwance a kasuwa na zafin rana mulkin saman dutse baka fito ba sai da kashiriya. Sani ya kwance a kasuwa sun bar Nura muna tafiyar Nura ba gudu ba ja baya ko da sara suka akan shi mu dai mun shirya. Sani ya kwance a kasuwa sun bar Nura baiwa Allah shi ya baka ka gode suka sun kasa gane ilahu lamarin haka ya shirya. Sani ya kwance a kasuwa sun bar Nura ku bar ja lamarin ubangiji haka ya so idan ku kunki karshen ta ku ne akan jin kunya. Sani ya kwance a kasuwa sun bar Nura kowa yake Nura babu mu a yau ba hidima ce an gona mina jarumi baban fara. Kano ta Nura inuwa ce an daina cece ku ce Katsina ma a yau taka ce an daina cece Kaduna a yanzu ma taka ce an daina cece Jigawa Nura taka ce an daina cece ku Bauchi a yanzu ma taka ce an daina cece ku Sokoto ma a yau taka ce an daina cece ku Jihar Kebbi ma a yau taka ce an daina cece ku Zamfara ma a yau taka ce an daina cece ku Filata da Gombe duka naka ne an daina cece ku Maiduguri a yau taka ce an daina cece ku Abuja ma a yau taka
taka ce, an daina cece kuce. Arewa dukanta duka taka ce, an daina cece kuce. Adamawa Nura taka ce, an daina cece kuce. Yan Yobe Nura ma naka ne, an daina cece kuce. Yan Gombe Nura naka ne, an daina cece kuce. Arewa gaba daya a taka ce, an daina cece kuce. Usman Atama a yau naka ne, an daina cece kuce. Kifada yau naka ne, zani ya kwance a kasuwa. Sun bar Nura